Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Isma. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku je ku samu sticker kala-kala. In ba ku manta ba, a darasin mu na baya mun taba nuna muku hanyar da za ku je ku hada wata sticker da kanku, ku hada sticker. To yau application da muka kawo muku, mun kawo muku application ne mai sticker kala-kala. Misali abokinka yana birthday haka, ko budurwarka ko dai wani abu yana birthday, to akwai stikoki kala-kala wanda aka tura mai na happy birthday. In ma misali kana so ne ka irin tura sakon godiya a group, akwai sticker irin sakon godiya haka, da dai irin stikoki kala-kala da na angry, na jin haushi, da dai sauran duk wani sticker dai da ka sani a wannan application in duka akwai shi. Na haka ku biyo ma karshen bidiyon nan dan ganin yadda za mu je mu nuna muku innan sticker kuma mu download in application din nan. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da ku je kasan wannan bidiyon ku danna min alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Dan kamar da yadda muka ce za mu nuna muku yadda za ku je ku ɗauko sticker kala-kala. Irin budurwarka tana irin birthday aka je ka tura mata na happy birthday, ko irin sticker sakon soyayya haka na I love you, ko kuma dai da sauran dai abun nan, ko kuma ka tura ma matarka, ko kuma ma dai abokinka, sticker kala-kala. Duk wani abu da ka sani da akwai sticker shi a wannan application din da za mu nuna muku. To in kana so ka ɗauko application din, abin da aka yi shine aka zo Play Store ɗinka na cikin wayanka, sai ka danna akan Play Store ɗinka. Bayan ka shiga Play Store ɗinka, za ka zo nan inda ake satinin application nan kenan, sai kawai ka danna shi. Bayan ka danna shi, abinda za ka yi shine aka rubuta funny name sticker nan, gashi nan wannan nan na farkon ganshi nan, funny name stickers, kawai za ka danna shi. Bayan ka danna shi zai nuno ma application ne da yawa. To abinda za ka yi shine ga mu dai akan application din da za mu yi amfani da shi, gashi nan wannan application din, gashi nan funny name sticker for WhatsApp nan. To bayan ka gan shi kawai za ka ɗauko shi haka, za ka shige shi kai. Bayan ka shige shi, ga bayanai akan application din nan, sama da mutum 6,000 ne suka yi reviews din wannan application din. Sa'annan daga kan dan shekara 12 ne zuwa sama su yin downloading din wannan application din. Sa'annan sama da mutum miliyan 1, gashi nan sama da mutum miliyan 1 sun yi downloading din shi. Kaga ko duk application din da za a ce hamma irin wannan application din na sticker a ce mutum miliyan 1 sun yi downloading din shi, ka san wannan application din yana da matukar amfani sosai. To abinda za ka yi kawai, za ka zo install, in ba zai ka danna install. To ni ina da shi, abinda zan yi kawai shine yanzu zan zo kawai na shiga open din nan, sai na danna akan open. Bayan ka danna open zai nuno ma fuska irin haka, za ka jira shi ya bude. Wannan shine fuskan application din. Bayan application din ya bude ma, gashi nan za ka gan shi haka, gashi nan za ka ga sticker ne kala-kala na abun mamaki, sai wacce ka zaɓa. Gashi nan duk za ka gansu a ciki, irin sticker na ji haushi haka, da ina farin ciki, da duk wani dai abu da ka sani a wannan sticker duk za ka gan shi. Gashi nan na tagumi ne, na ban girma ne, na godiya ne, kai har na 'yan kwallama za ka gani a cikin wannan sticker, da sauran na dabbobi na da dai sauransu duk za ka gani. Na su happy birthday ne, na su flower ne, da dai sauran duk abubuwa, da na su soyayya. Kun gani love kiss premium duk za ku gansu a nan. Gashi nan da love nan, gashi nan da love heart nan, da love lip, da birthday, da flower 2, duk dai abin da ka sani duk za ka abin nan. To misali ina so in tura wannan abun zuwa WhatsApp, ina zan yi in same su? Ko abinda zan yi, in ina son na happy birthday ne, kawai zan zo nan misali in danna na birthday haka. Bayan na danna na birthday, duk za su bude min haka. To abinda zan yi kawai, gashi nan duk sun bude min. To ni na taɓa yin amfani da wannan sticker, don haka ba zan gansu ba. To amma zan nuna muku wanda ban taɓa yin amfani da su ba a nan, amma dai zan nuna muku su a cikin WhatsApp dina. To misali kaga wannan na love heart din nan ban taba amfani da shi ba, to bari na muku misali da shi yadda za ku je ku yi downloading din shi,
ku mai da shi a WhatsApp. Za ku danna shi kamar haka. To bayan kun danna shi aka ma haka, in baka taba dauko shi ba, kaga zaka zo nan inda aka rubuta add to WhatsApp din nan, kai sai ka danna add to WhatsApp din nan. Bayan ka danna add to WhatsApp, zai in kana da WhatsApp ba guda ɗaya bane a WhatsApp ɗinka a wayanka, zai ce ka zaɓa wani WhatsApp kake so. To mu bari mu zaɓa wannan WhatsApp ɗin, kai zan zo in danna just one ɗin nan. Ga yana sending to WhatsApp ɗin nan, kai abinda zai ce in yi add in shi, yanzu to na yi add in shi. Zan danna wannan add in gashi nan. To yanzu na yi adding in shi to WhatsApp gashi nan, zai kai min shi kai tsaye zuwa WhatsApp sticker na, ya aje min su. To yanzu sanda na tashi amfani da su a WhatsApp sticker na, zan gan su. Kun ga yanzu ya kulle min nan gurin, in kuka lura yadda muka shiga na birthday din nan haka yi. To yanzu na riga na tura shi. To duk wanda kake so ma ta wannan hanyar da muka bi muka nuna muku, duk gashi nan ta haka ne zaka je ka tura su a WhatsApp ɗinka gashi nan. Duk gashi nan zaka zaba ne kala sai ka zaba, kun gani duk gashi nan. Kawai zaka zo ka danna add to WhatsApp, sai ka ƙara zaben WhatsApp ɗin da kake so, kawai sai ka danna add, shikenan zai kai masu kai tsaye zuwa WhatsApp ɗinka. To bari mu shiga WhatsApp ɗin mu domin ku ga sticker nan da muka tuttura su a WhatsApp ɗin mu. Tan kun ga mun shigo WhatsApp ɗin mu, misali kawai zan zo nan, misali kun ga WhatsApp ɗin mu gashi nan, wannan shine WhatsApp ɗin mu. Abinda zan yi shine zan zo nan gurin da inda sticker na take gashi nan, kwa san inda sticker na take, sai in danna shi misali haka. Bayan na danna shi za ku ga duk wani sticker kun gani na birthday din nan da na ce maku na ga gani na sa su a WhatsApp ɗina, kun gan su nan gashi nan yana loading. Bari ya bude ku gani. Ta yanzu kun ga na birthday ina nan duk sun bude, kun gani da na ce maku na tura su zuwa WhatsApp ina. To duk kun gan su. Yanzu kawai ina so in tura mutum, misali kawai zan zo nan in danna haka gashi nan happy birthday my love, irin masoyiyarka ce kawai zaka tura mata da wannan happy birthday my love. In ma matarka ce zaka tura mata, in ma abokinka ne zaka zaba happy birthday kawai ka tura mai. Duk zaka gan su kala. To ga irin na soyayya haka, su ma na love irin kana so ka tura ma budurwarka ko matarka haka, gashi nan duk zaka gan su anan. Kawai iyakacin sai ka zaba haka ka tura mai, ka tura mata kai. Gashi nan na I love you dai da sauran stikoki kala. To in kuma kana son irin mutum ya ma abin jin haushi ne haka, zaka zo dama ka dauko na irin angry a can, kawai zaka zo nan ka danna shi haka. To gashi nan wannan misali kun gani irin zan dake shi da slippers, irin na jawo shi haka. In ma na jin kunya ne duk zaka tura mai, zaka je ka dauko su gashi nan na excellence da dai sauran duk abubuwa da kuka sani. Ni gashi nan irin na snow comment da dai sauran duk abubuwa da suron irin diddi abubuwan da ka sani kana so duk zaka je ka dauko su. To ta wannan hanyar ne zaka je ka dauko duk wata sticker da kake so a cikin wannan application in ka zo ka tura shi a WhatsApp ɗinka. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode. Barkanmu da dawowa, wannan duka shine ƙarshen bidiyon namu, da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka nuna muku wannan sticker, da fatan kuma za ku ringa amfani da shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode.